تلاوة لسورة العصر. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ina rantsuwa da zamani, إن الإنسان لفي خسر lalle ne mutum yana cikin hasara, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر face waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, kuma suka yi wa juna wasiya da bin gaskiya, kuma suka yi wa juna wasiya da yin haƙuri.